gatanan ku wata gangani da ganin sabon shiri mai kunshe da sabon tsari don nusar da masu kallon mu akan al'amuran rayuwa. Karan kansu shugabanni ba za su samu kwanciyar hankali akan mulkin su ba. Sai da matasa. Ga wasu matasan suna yawan sa kuɗi da yawa waya. Shi wannan cadin yana amfani da kuɗin mutum ne haka da yawa? Kira da zan yi wa matasa a tsaya tsayin daka duk yanda al'amari ta kai a nema ilimi. Zauren matasa. Zauren matasa. Zauren matasa. Kuma su matasan yanzu idan su ya bude kawai duniya ne. Zauren matasa. Zauren matasa. Zauren matasa. Wani zauren na dattawa ne, wani ko na mata ne. Amma lakabin wannan ya sha bamban da irin wanda kuka sani. Tabbas wannan ya sha bamban da wanda kuka sani domin kuwa wannan mun masa lakabi ne na musamman wato Zauren matasa. Population na Nigeria cikin 100% 65% matasa ne. Zauren matasa. Zauren matasa. Shirin zauren matasa shiri ne da zai rika taɓo fanni daban-daban na daga rayuwar matasa. Shirin zauren matasa shiri ne da zai rika tattaunawa akan zamantakewa da kuma mu'amalar matasan mu a yau. Shirin zauren matasa zai rika ziyartar akwatin talabijin ɗinku ne a kowane mako. Don jin daɗin shirin ku kasance tare da mu a wannan tashar ta Rayuwa TV.